I'm
dai a shafan nan ya ja ba hagun Ramadan din ya tafi bangaren gurbana to ga bahari autan shafan to gashi nan sai shigo bangaren gudu da a shafa da bahagwan Ramadan gashi nan ya daga mai uku amma ya ce ya dauka to ga dan gosha nan shi ma ya ce yana iyawa Akwai bahari shagalin da suru akwai na'ai
masu kallon kamfani da Hayatun Arewa da kuma zakakon sanin gurbata gajeren dai shi ne zakakon sanin gurbatan daga bangaren wato gurbata kuma dogon shi ne Hayatun Arewa daga bangaren Arewa da an kara dawowa wannan wasa tsakanin zakakon sanin gurbata da kuma wato Hayatun Arewa wallahi zakakon sanin gurbatan ya hallaka Hayatun Arewa wasu kallonmu ga zakakon sanin gurbatan nan an tafi da shi kamar za a kewaya da shi wasu kallonmu sannu na yau da na gobe sannu maganji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sariki da dabale maganyo mata ka cika ganin mata kamar yan mata ka ce mutum a gafar ta ma duna kakale na ya ba ci banga ka buja wani babarin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba
nangau duga da gulu na dan ana ce shagon mafara da daune da gagari ba sai da gari ci gaba ko da bolo ko ba she ya ka sanu da fama bale ri sanu da fama dan abdu sanu da fama badara da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da karfi goje mai ka sha maulo in ka ji anya ba yaro wallahi ba bi do babba ba in ka ji anya ba maulo hala ma ba bi do goje ba in ka ji anya ba dan da mutu anai mai kuri ba tuno ba tun shago ba da ado mai hago mai da mai hago takkiya ka koma adama jamma da kujikidin kututuru na bakura duna mahabu katina yamma gari ni rigima ala dumai dime ko ilo mamutu wa ina ruwanki da to kaitula pila jidan dangangu sanu da fama baleri sanu da fama na abdu sanu da fama badara da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya gaban ka da kalbi goje mai ka sha maulo ba sani kuma yanzu ya haɗu kunan dai an ƙara dawowa wannan wasa na gasa tsakanin kaddara autan dambunzan da kuma wato dan gosha kuma
Wannan wasa ga shi kowa yana jawo.